Na fita daga tafiyar Triple R saboda zaluncin da shugaban ƙungiyar Dauda Kahutu Rarara yake yi a cikin ƙungiyar, inji Rabi'u Rikadawa. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, saninmu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshinmu wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, kuma mukan leƙa ga abubuwan da suka shafi wannan duniya ko mu ce suke faruwa a cikinta, sannan kuma muna leƙawa Kannywood, social media da makamantansu domin ku ji abubuwan da suke faruwa kamar dai yanda kuke ganin hoton Rabi'u Rikadawa. To za mu yi magana game da maganarsa, abin da ya shafi Triple R da yake yi ta ƙarƙashin Dauda Kahutu Rarara, wanda ya ce yanzu ya bar wannan tafiyar saboda zaluncin da shi Dauda Kahutu Rararar yake a matsayinsa na shugaban ƙungiya. Kafin mu shiga cikin shirin ku ji cikakkun bayanai game da abubuwan da shi Rikadawa ya faɗa. Idan yau ne shigowarku tagwayen tashoshin namu Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, idan yau ne shigowarku ta farko, to da Allah a daure a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu za a sanar da ku, zai zo gare ku kai tsaye. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Rabi'u Rikadawa, ko mu ce kamar yadda aka fi saninsa da shi, kun san ɗan fim ne kuma da ya shahara, an san shi sosai. So shi ma yana daga cikin waɗanda suke cikin tafiyar Triple R wato ƙungiyar Dauda Kahutu Rarara da ya kafa ta don kamfen ɗin Tinubu. To a yanzu dai Rabi'u Rikadawa ya ce ya fita daga cikin wannan ƙungiya ta Triple R da ke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rarara, saboda irin zaluncin da ake musu a cikin wannan ƙungiyar. Rabi'u Rikadawan ya ce farko dai da aka kira su, da shi Rarara ya kira shi ya ce ya zo a yi wannan tafiyar babu kuɗi, kuma ko wajen wani suka je don su tallata shi ba za su tambaye shi a ba shi kuɗi ba. To ana cikin haka ya ce kuma ana samun kuɗaɗen a cikin ƙungiyar, ya ce sai a samu ɗaruruwan miliyoyi, ya ce amma bai fi a zaɓi mutum 12 a ba su miliyan ɗai-ɗai ba, miliyan 1.5, sauran kuma duk a bi su da 200,000 a ba su su tafi. Ya ce to ka ga abu ai ba zai yiwu haka ba, an ce tafiyar za a yi ta babu kuɗi, sannan kuma yanzu kuɗin sun samu kuma an zo ana musu wariyar launin fata. Ya ce shi da kansa ya gayyato mutanensa wanda shi yake ɗaukar su a mota daga garin Kaduna a tafi a je a yi yawon kamfen ɗin, a yi duk abubuwan da za a yi. Ya ce kuma shi yake zuba mai a motarsa, ba wani ne yake zuba masa ba, sannan kuma idan suka zo suka dawo ya sauke kowanne da ya ɗebo a gidansa, ya ce sai ya ba shi abin da zai shiga gidansa da shi. Sannan kuma ya ce bugu da ƙari shi Rabi'u Rikadawan ya ce a tafiyar da suke ta Triple R a ƙarƙashin Rarara, ya ce ana yi wa mutane ci da ƙarfi ne, ana nuna musu cewa dole ne sai sun zaɓi Tinubu, in ma ba su zaɓe shi ba, ko da ku ko ba ku Tinubu zai ci zaɓe. Ya ce to a halin da ɗan Arewa yake ciki bai kamata a ce idan ba a rarrashe shi ba na da kwantar masa da hankali da kalamai masu daɗi ba akan zaɓen Tinubu, bai kamata a ce za a sa shi a ce a yi masa dole a faɗi kalaman da za su hassala shi ba. Ya ce saboda haka wannan ba kamfen ake yi, Triple R ba ta kamfen akan a zaɓi Tinubu, illa hassala mutanen da take yi su ƙi ma zaɓarsa. Amma ya ce irin su ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle da irin hoɓɓasa ɗin da suke akan harkar tsaro, wannan kaɗai zai sa a zaɓi, zai iya tsayawa a cikin Triple R ɗin. Shi inji Rikadawa ya ce yana cikin, zai iya tsayawa kai a cikin tawagar kamfen ɗin Tinubu, ba wai a Triple R ba. Triple R ɗin ya ce ya bar ta, amma kuma yana yin Tinubu, saboda haka yana buƙatar a zaɓi Tinubu. Da aka tambayi Rikadawa dalili game da faɗarsa haka, ya ce irin jajircewa ta shi Bello Matawalle wato ƙaramin ministan tsaro, da kuma irin abubuwa da plan da aka yi a ƙasa akan tsaro, shi ya sa yake ganin cewa zaɓar Tinubun shi ne ya fi. Domin ya ce in an zaɓi wani ba a san ya wane ne zai zo ba, sannan kuma idan ya zo ɗin waƴannan abubuwan duk da aka yi su a ƙasa za a baje su ne ba tare da an ci gaba da su ba. Ya ce wannan shi ne dalilinsa, saboda tsaro. Aka ce to yanzu kai ka gamsu da yanda tsaro yake tafiya? Ya ce to ai shi ne dalilin da ya sa ike son ya ci gaba, Tinubun ya ci gaba wato ya zarce domin a kawo ƙarshen matsalolin tsaro. Ya ce saboda ɗan Arewa ba shi da wata matsala wacce ta wuce rashin tsaro. Amma dai Triple R ya ce ya bar ta ƙarƙashin tafiyar Dauda Kahutu Rarara, ya ce amma kuma ina tare da kamfen ɗin da za a zaɓi Tinubu, ina yi wa Tinubu kamfen musamman saboda
shi ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. To, yaya kuke ganin wannan tataɓurza tsakanin shi Rarara da shi Dauda da shi Rabi'u Kadawa? Tunda kusan duk wanda ya shiga ƙungiyar yakan ce Rarara ya yi musu ba daidai ba. Ku sauke mana ra'ayinku a sashen ku na fitar ra'ayi, ku mana comment, ku mana share farfajiyar mata da Nice TV.